Assalamu alaikum. Barkan ku da rana. Yau ina magana ne akan *737*51*54 ash. Da wannan kudin ake tabbatar da reference akan current account a Gtbank. In kana da current account kuma ka kai reference a referee din na GT. In referee din da ka kai na Gtbank ne. Kaga bayan ka kai banki su sun dora akan system. Akan profile ɗinka a banki. Sannan kai kuma zaka dauka wannan code ɗinka ba shi wanda ya baka wannan wanda ya maka referee din. Ka kai masa shi kuma sai ya dandana akan wayan shi *737*51*54 ash. Yana dannawa a take za su bude masa a confirming. Yana confirming kuma shikenan kai abin ya hawo kuma kan system a can banki. Dama akwai takunkumi da yake hawa kan account din da ba shi da cikakken reference ne ba a confirming ba. To kai kuma shi wanda ya baka reference yana yin aka a take wannan takunkumi zai bar kan account ɗinka. In ka je bankin ma in takunkumin tana nan naka bai fita ba a take to bayan shi ya wanda ya confirm din yayi su kuma za su cire shi don ana dubawa za a gan cewa ai ai confirming a take kuma shi sai a cire maka shi manual. Nagode.